idan wayarka tana turo maka irin saƙonnin nan na batsa da za ka ga irin hoton tsiraici da waye, wanda idan a gaban jama'a ma kake ko gaban surukanka ma ko wani ɗan uwanka sai ka ɗan ji kunya ma saboda irin rashin kyawun hotunan. To ga yadda za ka yi ka kashe waɗannan notification ɗin su daina zuwar maka kwata-kwata akan shafinka ko akan wayar taka ma gaba ɗaya. To na san da yawa mutane Phoenix browser ɗin nan tana turo musu saƙonni na rashin mutunci, za ka ga hotunan batsa. So in kana so ka kulle notification ɗin da suke turo maka na batsa, sai ka shigo Phoenix browser ɗin, za ka ganta akan wayarka. Ka san yawancin wayoyi da su take zuwa. In ka zo nan sai ka shiga setting a sama. In ka shigo setting sai ka taho ga notification. In ka zo notification sai ka ce in ba ka son duka su daina tura maka komai, duka sai ka kashe waɗannan abubuwa. Duka in ka kashe su ba za ta ƙara tura maka notification ɗin da ba ka so ba. Sannan bayan nan idan kuma akan wasu application ɗin su ma dai suna tura maka notification, ka zo Chrome ɗinka wannan, Chrome browser ɗinka. Ka zo ita ma in ka shigo ka taho setting sama. In ka danna menu sai ka zo setting, ita ma za ka ga notification gashi nan. In ka shigo notification za ka ga ga su nan waɗannan abubuwan. Su ma kamar yadda ka kulle wancan na Phoenix browser, haka su ma duk wanda ba ka so ya dinga tura ma saƙo sai ka kulle shi a nan. Ba za su ƙara tura maka saƙonni ba, ballantana ma ka ga hoton da zai baka kunya a cikin jama'a. Mu haɗu a wani bidiyon.